duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifa ya gagara kyautata wa kansa. Alkhairan mahaifa baya misaltuwa, shi yasa haƙƙin su baya iya sauka. Ba abinda da zai yi a ce yau ya barranta ya sauki haƙƙin uwarsa da ubansa, babu. Sai dai ka yi iya abinda za ka yi a rayuwa.